inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana da mun shafana wallahi tallahi da mun shafana inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya in zaka yi aiki kai gaskiya in an baka aiki kai gaskiya in zaka yi magana kai gaskiya wallahi ba za a kirga kwanaki ba duk mun tsira wallahi a duniya da lahira wa amarna bisikil hadith yace annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah yace sai yace mana to ku rike gaskiya duk inda kuka samu kanku don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu annabi yace doctor alaikum bisik annabi yace na hore ku ku rike gaskiya ku rike gaskiya alaikum bisik annabi yace na hore ku ku rike gaskiya da kyau kamar wani ne yace annabi me sirrin haka sai yace fa innal sidqa yahdi ila albirri gaskiya in ka rike ta annabi yace za ta kai ka zuwa ga albir to albir kuma shine aji na karshe wajen rike addini shine aji na karshe in dai addini ne kaga kowane janibi ka zam kwararre daidai gurgudu to sai ka kai wannan mataki to gaskiya kana fara gaskiya zaka dauki siti ƙarya ne kai kama da wanda baya gaskiya ƙarya ne baka yi kwarjini a kun wanda ba su da gaskiya ba yace fa inna sidqa yahdi ila albir domin as-sidqu yakan ja mutun ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru ai shine wannan ayan man su girna suratul baqara ba hika karanta ba arama Allah yace ba mu fahimci ayar da kyau laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi Allah yace ba shi bane albirru yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutun matakin albirru ba Allah sai ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi ba shi bane kun kai matuka wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokin ku gabar ko yamma kuna sallah sai ya ce walakinnal birra amma albirru man amana billahi ya tabbata ga wanda yayi imani da Allah wal yawmil akhir yayi imani da ranan karshe wal mala'ikati yayi imani da mala'iku wal kitabi yayi littafi yayi imani da littafi litatafan da Allah ya saukar wan nabiyina yayi imani da annabawa ba an samu ajin imani ba nabiyu sai ce wa atal mala ala hubbihi kuma ya dauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi Allah ya ce kuma yana son dukiyar zawil qurba ya dauka ya taimaki ɗan uwansa wal yatama ya dauka ya taimaki marayu wal masakin ya dauka ya taimaki miskinai wasailin wanda ma yazo ya roka a taimake shi ya taimake shi wabna sabil ya taimaki wanda guzurin sa ya yanke a hanya wa fir riqabi wanda guzurin wabna sabil wanda guzurin sa ya yanke a taimake shi wa fir riqabi yakan dauki dukiyar ya intar da bayi su bauta ma Allah a cikin inji wa aqama salata Allah ce kuma ya tsaida sallah bayan waɗannan ayyukan alkhairi kaga ga can imani ga kuma amfani da dukiya wa aqama salata kuma ya tsaida sallah wa ata zakata kuma ya bada zakka wal mufuna bi ahdihim idha ahadu kuma in sun yi alkawari ba su sabawa wasabirina fil ba'sa'i kuma suna da haƙuri a lokacin talauci ba su neman dukiya ta hanyar haramu wadarrai lokacin da cututtuka suka yi yawa matsaloli suka addabi bayin Allah suna da haƙuri wahinal ba'as in ana yaki suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah kamar wani ne yace Allah to yaya mutanen nan su suka zama haka dukiyarsu ƴan uwansu miskinai fakirai kowa a taimaka kuma ga imani kuma ga nan tsayuwa akan addini Allah ce ulaiikal ladina sadaqu sun yi gaskiya ne wallahi duk sifofin nan in zaka tsara gaskiya wallahi zaka siffanta da su shi yasa annabi yace fa inna sidqa yahdi ila albirri
to wannan laysal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero karshe Allah wayaya ake a hada waɗannan ayyuka mutun ya zam yana yin su kuma yana jin dadin yin su Allah ya ce su ma wanda suke yin ulaiikal ladina sadaqu sun yi gaskiya ne sai ya ce ulaiika humul muttaquna kuma su ne masu tsoron Allah matakala da ake takawa mansurat a isa wajen wallahi tallahi shine gaskiya shine gaskiya annabi ya ce fa innas sidqa yahdi ila albir gaskiya yakan sa mutun ya shiga ajin albirru sai ya ce wa innal birra yahdi ila aljanna daga lokacin da mutun ya samu wannan matakin kuma to shikenan sai kuma aljanna wallahi zalu rajul yasduq annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya wa ya taharrar sidqa na kirda don gaskiya in zai yi magana yana tunanin meye gaskiyar al'amari yayi gaskiya ya maimaita gaskiya hatta yuktaba indallahi siddiqa har a rubuta shi a gun Allah mai gaskiya sai ce wa iyyakum wal kadhib annabi ya ce kuma kashidinku da ƙarya ku kiyayi ƙarya ku yi shika uku ma ƙarya fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur annabi yace ƙarya takan ja mutun zuwa ga fajirci fajirci shine fita al-khuruj an ta'a amdan ka cuci mutun ka san cutan bakin ka san ayar ka san hadisin to fajirci kenan duk laifukan da muke yin nan ba mu san su bane duk wanda ka ganshi yana bin mata ya shiga nan ya fita nan ya san bakin to ya zama fajiri ne aya ba ta bashi tsoro hadisi bai bashi tsoro duk wanda ka gana karban cin hanci da rashawa a office din sa ya san bakin duk wanda zai sa alƙalamin sa ya saci dukiyar jama'a ya san bakin kawai ya zama fajiri ne duk wanda zai danna dan uwan sa ya bi karfin sa fajirci ne annabi ya ce to in mutun ya zama makaryaci can yake isa can yake isa yana zama fajiri ne bai razana abin tsoro bai tsorata shi abun daga hankali baya daga mishi hankali annabi ya ce to ku kiyayi ƙarya ita ƙarya takan maida mutum fajiri da gangan zai yi ta yin abubuwan sa babu daga kafa jama'a muna fahimta annabi ya ce in kun yi gaskiya kuma za ku kai wancan mataki wallahi zalu rajul yakdhib wa yataharra alkadhib mutum ba zai gushe bana ƙarya yana maimaita ƙarya yayi kirda don ƙarya hatta yuktaba indallahi kazzaba har a rubuta shi a gun Allah makaryaci yace to annabi na zuwa wa amarna bi sidqil hadis sai ya umurce mu da gaskiya a wajen magana musamman su gaskiya idan za mu yi magana da kai in ka mun ƙarya me dan maka babu me a ciki mutanen mu ƙarya har ƙaryar da ba ta da amfani suna yi har a taɗi mutum sai ya yi ta ƙarya taɗin da in ka faɗi gaskiyar ma ba wani abu bane a taɗi haka fa kawai normal taɗi mutum yana taɗi yana ƙarya to wannan ƙaryan yana shiga cikin jini da jijiya yana shiga cikin jini da jijiya ƙarshe zai zo shi kansa ƙaryan yana so ya bari saboda yadda ya shiga cikin jininsa ya dawo mishi bala'i